haka kuma Allah maɗaukakin sarki wato yake yi wa bawa idan yana so ya amsa masa wata bukata, za ka yi ta addu'a kai ta roƙon Allah, in Allah ya tashi baka ba wai daga sama ne irin yadda Allah ya bawa annabi Ayuba kuɗi ba. Annabi Ayuba Allah ya ga mana yana son kuɗi, yayi addu'a yana cikin wanka kawai sai ga kuɗi sun fara zubowa daga sama, sai daina wankan ya fara ɗibawa. Allah ya ce haba annabi Ayuba, kuɗi kuma yau zai saka, ya ce ubangiji kuɗi daga sama, ya ce wallahi kuɗi nan daga gare ka suke, ba abin da zai tsaya, ba abin da zai sa in tsaya ina ɓata lokaci. Ya tsaya yana kwasa, ya daina abin da yake yi. To kaji yanzu an daina haka, ai ba za ka ga kuɗi daga sama ba, sai Allah ya turo wanda zai baka ta inda baka tsammani. To Allah ne, sai ka gode wa Allah. Wani abokina ya taɓa ban labari na wani bawan Allah mai ban mamaki, ya yi ta addu'a akan yana so Allah ya kai shi ɗakin Ka'aba ya ji ya yi aikin haji. Ya yi addu'a lokacin da Allah zai karɓi addu'ar, malami ne mai almajirai, kawai sai wani ya zai ce da shi, malam na biya maka kujerar Makka. Ni ɗin shi kenan, ya gode wa Allah. Aka gama shiri, aka masa rakiya, ya zo zai tafi Makka, ya ɗauki fasfo da tiket da kayan tafiya duka an haɗa, da ɗan abin nan ɗin guzurinsa duk an haɗa an ɗaure, yana riƙe da shi, an yi bankwana da shi, za a tafi Makka. Ya shiga airport, sauran suna waje, kaga daga nan yanzu sai in an je Makka an dawo a sake ganinsa. Yana zuwa kawai ashe 'yan sane sun zo sun sace wannan fasfo ɗin, don haka ya duba sai ji ba fasfo. Idan ba fasfo akwai tafiya Makka? Ba zuwa Makka. Idan ba kuɗin guzuri akwai Makka? Babu. Idan ba tiket akwai Makka? Babu. Duk an ɗauke. Wannan bawan Allah da ya ji haka sai ya gane cewa lokaci ya yi da za a gada wallahu galibun ala amri. Ya koma gefe kawai ya fara wuridi yana kiran Allah. Ya rabu da kowa, saboda in yace zai yi ihuwa zai saurare shi, in yace zai tsare wani ya ce ina kaga passport dina, kowa yana ta kansa ne, nafsi ake, kowa yana so ya shiga jirgi ne. Ana ta tafiya, yana zaune ya dukufa kawai, yana rabbi inni magalubun fantasir, rabbi inni magalubun fantasir, rabbi inni magalubun fantasir. Addu'ar annabi Nuhu kenan. Yana ta ya Allah, ni an fi karfi na, Allah kai ne mai taimako, Allah ka taimake ni, Allah ba abin da na iya sai iyawarka. Yana ta yi malam, duk an gama shiga malam, can kawai sai ji wani yana taɓa shi, ba wanda ya zo sai ji wani yana taɓa shi haka, kawai sai ya haka da hannunsa, sai ji an ɗora fasfo, kawai sai tashi zai tafi, ko kallon mutumin bai yi ba. Sai wannan ɗin ya ce, ga ta malam, ya na ka maka abin da za ka ya ce, ai na san aiko ka haka yi. Waje an sayyaratun kenan,